السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إيسا بو إركوي سي كان ني تبهن كنا ده حلو إركوي مسلاتي دا إركوي دياغا دا واني إيالي دا أصحابي دا أسلامي كل كان تيكسي إركوي دا مني يافا من سوجي يجي باي متن كنترو وچوين قوائد الصلاة كان كتي جنجر تيتي يجي سنتين لقوائدي irkoi bonara sinti irkoi temo ina ban ga sintin lahadare ga ko ismawi ga bubi ya gare iziya gare salaya nan kai dare mo an musu tugu an musu dangai zama yi wata alibino ba hanfoyin borga hin kadare dai dare an mutu ya ce emma odiya hin sai zama odi ikan igo tiro tanno zarmici ne sanno ga porai kan sinodu koi choyan kan gaban ga min ga addino bai nidi ne wo insha Allah yigi alfagai ha di iti ise imo imiti an sai ne wo aho ida ko ne kanda ani halasi bismillahir rahmanir rahim isintil in koyma suji yahmadu koyo suji tetran koyo wa sallallahu ala sayyidil nabiyil karim alfagani hadha kitabu tirowo qawaid salati jingar ganje no gara wali ibn chitai dine ganje ganti kici hankan gone ka haifo gaye kan dai haddi dai ganjo da sino haya ga kan wal mu amsiri da ganji fofu yi kullo ga barama bai barama gande ganji yan kan goni ka ga sambu be ne ga ai be ne za ganje bunde da fumbu barama da ganji fallan siri wala a fumbu wala akan an da barama ga siri to ya dinno aslamu kanmu a cikin garci ta bai wala ci tugura a gita ci dai to dingaro gisiri wadda alwala mono yadi isu ba ta labarin iguwa kulu bar ma bai dan je kulu bar mini bai aho kawaid salati dingar ganje no gaya wal udu'i da alwala ya mo gane ganjiyan a gandi citiyan to ci sai din kullo a gubore assalamu ne bai musu kai cito ne bai wala mo nufini bai kunne ba barin bai wani gusule bin numai yan min aljanabati gatun janabaga janaba nyumo yan bogan da ke tiya wata yamum duk ta yamama kici alwala kan igite da harijan aite kan igite da labo to a inga bun bogan inga wani cito wa man arafa hadal qawaida alfaga ne bai kula kan nufiro bai fakat arafa salata to a dingar bai ma'ana a dingaro gote ba ku kan nufiro bai tirora alwalati ta gono dingaro dai numeyan ni bai mo ba ku kan sa alwalati ta bai bora dingaro suti ba kula kan ga numeyan go janabu numeyan tumbara abun a wajibu bara mana te bartan bora su to bai an bai kan bora dingaro suti to a sai ne bai kukan na haiwa kul bai to barajin garo gote wa man lan ya'rifuha bai kul kan sitiro wo bai la ya'rifu shay'an asahai kul bai min dinillahi irku addinora fa salatu barajin garo ba ilatu sarantanu barajin garo sinote bakkan sitiro wo bai ja'alaha shaykhu nadan ala 18 baban babu wacin da hakku no sheko ne tirowo dan ma'ana tirowo babu wacin da hakku no gwara
liyakshifa zama amu feri amu duki feri ma bi kan goni ga min al ashkali gatun bon hawai hay kula kan goni kin bon haw adino do hare gatun jingarno alwala ganaba ni mai yanda taimama kulu tirowo a gini feri a ga bon hawadin kulu a gini feri kaniga kala sheku ne alfikiu bere kono al-imamu kan gaci limam wani furji ne ila fara'idu salati ana faralla jingarodan kamsata asharam iwacin di gu ma'ana jingar farallewo inda ba wacin da guno sheko na da firora ittafaka alaiha alfagaita nefo maliku alfa maliki wa shafi'iyu da imamu shafi'iyu wa abu hanifata da hanifati baba wa hamadu bin hanbali da ahmadu hanbali zai inda kike alfaga fiti da reko ne ikulu ite mefo iman kilafi ikulu yadda haiku kan gotiro ra harino abubuwar aslamu abai a mutukin jingaro da alwalai da inga wani addinin hinse a wane inda kai audio sintina kadai amu yaka hangal audio hinkanta igatun babu sintina insha Allahu